Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, masoya, abokai da kowa da kowa. Sunana Adam Zango kamar yadda kuka sani. Na son yi amfani da wannan dama in yi wa al'ummar duniya baki daya, abokaina, yan uwa waɗanda suka bani gudunmawa lokacin larurar da Allah ya dora min. Ina yi muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. 'Yan fim da masoya waɗanda ba ma 'yan fim ba, 'yan TikTok, 'yan duk abin da ya shafi harkar entertainment. Mutane da yawa sun zo, waɗanda ba su zo ba sun yi addu'a, sun kira wayoyi, kuma alhamdulillah hakan ma ya isa. Don haka cece kucan wane ya zo wane bai zo ba, ni ne ya kamata in fito in faɗa in ce wane bai zo ba, kuma ba na tsammanin akwai wanda bai zo ba. Duk wanda bai zo ba yana da uzuri, kuma na karba, kuma ya kira waya. Wasu ma bayan sun kira wayan sun dawo daga uzurinsu sun nemi inda nake, sun zo mun gaisa, kuma sun yi addu'o'i da shauransu. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Sannan kuma waɗanda muka samu wannan hatsarin da su, ina mai yi muku ta'aziyya. Ubangiji Allah ya ji kan waɗanda suka rasa rayukansu, da ita matar da mijin. Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makoma. Muna roƙonku Allah Ubangiji ya ba ku haƙurin rashin waɗannan ƴaƴa naku duka. Ubangiji Allah ya ba ku haƙurin rashin su. Allah ya sa rahama ta kai zuwa kabarinsu. Nagode. Sannan na so in yi amfani da wannan daman still in sanar da mutane cewa gobe idan Allah ya kai mu, sabon shiri na mai suna Baby zai fito cikin YouTube channel dina Adam Zango Official, da kuma Algaita TV da Tumbin Giwa TV, da misalin karfe 8 na dare. Kada ku bari a baku labari. Ina neman alfarmar talle daga wajen masoyana da duk wanda yake da daman da zai iya bani gudunmawa wajen talla. Dan fim din nan nayi shi ne domin ku, ba don riba ba, ba don komai ba, sai dan in baiwa masoyana abin da suke bukata. Da haka ku taya ni da sharing, liking, comment, da duk inda za ku iya pushing din fim din na ya tafi. Wanda ya sani ya sanar da wanda bai sani ba. Hakan zai taimake ni sosai da sosai. Don Allah a taya ni da talla. Don haka na godiya da dukkanin abubuwan da masoyana suke yi. Sannan kuma kamar yadda masoya suke tunanin cewa idan an fara wannan shirin za a iya tsayawa, to in Allah ya so ya yarda, in kun ga mun tsaya, to mun kai ƙarshen season 1 ne. Shi ma mu dan ba da 'yan satuttuka mu dawo mu ci gaba da ɗora muku. Ba za mu tsayar da wannan shirin ba insha Allah har sai mun kai ƙarshen inda ya kamata a ce mun tsaya, sannan za mu tsaya. Na gode kuma mutanen da suka yi bani gudunmawa da shauransu. Allah ya saka muku da alkhairi. Ina samun sauki kamar yadda kuka ga da kaina da dauri. Yanzu duk wanda ya gani ya san na ɗauko hanyar samun sauki. Sannan still kafata kawai ya rage, wanda shi kuma sai a hankali da hakuri. Lafiya ta kalau alhamdulillah, babu wata nakasa ko wani larura wanda zai zama min permanent a jikina. Lokaci ne kawai. Adamu Zango zai dawo muku a sabon Adam Zango insha Allah. Kar ku bari a baku labari. Love you guys.